Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ga 'yan sandan nan na kankace kwabo wato Operation Pop Ada akan cewa duk inda ɓata gari suke musamman wanda suke sata suna kwacen wayoyin mutane a farauto su a kamo su, wanda tuni suka shiga aiki wannan 'yan Pop Ada a ƙarƙashin jagorancin SP Nasiru Gusau wato DPO na Gwale suka kama wannan matashi da daddare bayan ya fito da waɗannan makamai, abin da ya haɗa da wannan doguwar wuka, ga almakashi guda biyu, ga wata guduma, ga wayar sata, ga fitulu a hannunsu, wanda wannan za ku ji daga bakinsa irin aika-aikan da yake yi. Me sunanka? Sunana Halifa Bala. Shekarunka nawa? 20. A wannan unguwa kake? Sani mai nage. To waɗannan kayayyaki da muka ga a hannunka na waye? Nawa ne? Me kake da su? Satar waya nake. To a ina da ina kake yi? A ɗorayi da Sani mai nage. Ka kai tsawon shekaru nawa kana yi? A kai shekara 2 ina yi. To ka saci wayoyin sun kai guda nawa? Sun kai 20. Idan ka sata ya kake da su? Siyarwa nake yi. Me kake da kuɗin? Ina siyan taba in sha. Wace irin taba? Wiwi. Da kuma me? Ita kaɗai nake sha. To alhamdulillahi bayan mun kama shi tuni ya mana bayanin inda yake kaiwa waɗannan wayoyi yake siyarwa, wanda shi ma za ku ji daga bakinsa. Suwa kake kaiwa waɗannan wayoyi? Hassan ne da Bara'u. Ina suke? Asuna. Ina Hassan? Gashi nan shine na farko. To alhamdulillahi da Hassan da Bara'u su ma sun zo hannunmu, wanda su ma za ku ɗan ji daga bakinsu. Me sunanka? Sunana Hassan Usman, Shekarunka nawa? 35, A ina kake da zama? a ɗorayi. Ka san wancan matashin? Na san shi. Na'am? Na san shi. Me ya haɗa ku da shi? Waya ya kamun na siya. Waya ya kama kamar guda nawa? Zai kamun kaman guda 10. To wani irin wayoyi yake kawo maka? Ni yana kamun Bibo da Keypad kawai shi yake kamun. Karamar waya da Bibo. To wannan ya kama da mai sai da waya ne? A'a, In ya kawo maka yana kawo maka da receipt? a'a, To kai baka tunanin cewa ta sata ce? wallahi tsaye ne kawai. To amma ai kai da ganin wannan ai bai yi kama da wanda a ce yana sayar da waya ba. Kai me sunanka? Bala Sani. Da ƙarfi? Bala Sani. Shekarunka nawa? 21. A ina kake da zama? Umma Bayero. To me ya haɗa ka da wancan ɗan kwacen wayan? Waya ya siya mu. Kamar sun kai guda nawa? Kamar guda 5. To ya kai kake siya, ba mu labari nawa yake kake siya? Akwai wacce na siya 8,000, akwai wacce na siya 10,000 da aniyarsu. Wancan din yayi kama da mai sayar da waya? A'a, Wani irin wayoyi yake siyar maka? ta kilo. To kai baka san cewa na sata bane? Gaskiya na sani. Ka sani. Sannan kuma kake siya. To alhamdulillah kamar duka yadda kuka ji daga bakin su, yanzu an ci gaba da bincike don ganin cewa an samo wayoyin mutane wanda ya faɗi inda ya je dan sato waɗansu wayoyin, wanda yanzu haka za a kamo sauran wanda yake sayarwa da wayoyin, wanda kuma insha Allahu da zara an kammala bincike gaba ɗayansu za a gurfanar da su a gaban kotu domin a yi musu hukuncin wannan ta'addancin da suka taimaka ake yi da kuma shi wanda yake yi. Allah ya kare mu.